Salamu alaikum jama'a. Zan ɗan yi bayani ne kaɗan game da posting da na yanzu akan Pushpa. Pushpa nake tambayar ku me ya kamata mu sa mai. Ci gaban Pushpa da kamata mu sa masa ko Pushpa 3. So abin da yake faruwa shine ina ɗaukar mutane gaba ɗaya duk kowa yana da irin lissafi irin na ragowar mutane generally. Kowa yana bincike yana sanin menene yake faruwa. Wato abin da yake faruwa shine masu bincike waɗanda suke bibiyar India sun sani Pushpa 2 an sake shi awa 3 da minti 20 kamar yadda kowa duk wanda ya kalla da na indiyanci da wanda muka fassara duk ɗaya ne. So later on bayan an gama cin sinimarsa masu Pushpa ɗin sai suka yi deciding cewa su ƙara minti 21 ko minti 30 akan wanda suka saki a sinima su ƙara kawo shi. Shine in kuka shiga za ga sun yi tallansa sun sa Pushpa 2 reloaded. Shi ya kai kusan awa 3 da kusan minti 50 sai suka sake shi yau. Sai na ɗauko shi sai na ce na sa a page ina na ce an ƙara sakin Pushpa, an ƙara reloaded sunansa a India sun sa Pushpa 2 reloaded. Sai na ce idaya kuke so in fassara muku in sa sunansa ci gaban Pushpa ko kuma Pushpa 3, amma sai kawai mutane idan yanzu haka na yi blocking ɗin wasu da yawa. Wani yana hawa abin da ya fara cewa shi gashi dan masaniya, wallahi ƙarya kake ba a yi Pushpa to waye ce maka. So wani ma sultan matuci ne, wallahi tallahi duk wanda na ƙara ganin sa a ƙasan comment section ina yayi zage ni ko ya ga wata magana in ba sai ne blocking din sa ba Allah ya tsina. An ce dan kai ake yi, ni ban ce ina fassara dan kai ba bare kuma ka zo ka zage ni. Ina fassara fim ne dan masu bukata. In baka da tarbiyya kawai da ka zo kai baka san wani ya girme ka wani ya kaza kawai kowa ka zo dan kana kaza dan kana gadara kana kawai shikenan dan kana gadara kana social media kawai da ka zo ka hau ka ga mutum yi abu ba tare da kai bincike ka san me ake ciki ba ko kuma kai baka updating baka research kai abin da kake yi shine zagin mutane ko kuma bibiyar abu kawai amma da ka ga mutum ya yi abu aka tsaka bincike sai ka hau zagi saboda kai dan kai ne an tilasta ma an ce sai kai. Reloaded Pushpa za mu kawo shi ranar Lahadi. Is reloaded 2 ne sai suka yi reloading nasa suka ƙara minti 30 a ciki. Inda suka ƙara ku shine daidai lokacin da kowanne za ku gani Indian sanda Pushpa ya fada ciki ya je ba nuno inda ya je Japan ba. A wannan kuma sabon reloaded shine an je inda ya je Japan karɓo kuɗinsa har yayi rigima da 'yan Japan. Shine farko inda suka fara sa shi sai suka sa shi a dream to sai da ya zama ne sai kuma wannan dream din nasa ya zama gaske ya je Japan din karɓo kuɗinsa ya yi rigima har ya faɗa ruwa ya fito daga ruwan kuma ya karɓo kuɗinsa nan sun ƙara nan sannan sun ƙara mitin ɗinsa lokacin da wannan ya ce a tattara da lokacin da shakawat wani shakawat balwarsi shakawat ya ce a tattara waɗannan masu abokanan harƙallar tasu su zauna su yi mitin. Akwai waɗannan mitin akwai gurare dai da yawa sai ƙara minti 30 a ciki. Ku je ku yi research a Google ko kuma ku tambayi masu kallon fina-finai worldwide za su gaya muku. Amma ku duk abin da aka kawo na ci gaba mutum ba zai tsaya ya bincike ya san me ba a shi abin da ya iya zagi sai ka ce shi ne ɗan ƙaruna da ka kame a ba cutan mu zai yaudaran mu sai ka ce kai ka fi kowa wannan. Da Allah ku dinga bincike kafin ku dinga zagin mutane da Allah.